Gwamnonin Arewa sun ba da mamaki, sun tallafa da miliyoyi bayan ibtila'i. Yayin da ake ci gaba da jimamin rasa rayuka a jihar Jigawa, gwamnonin Arewacin Najeriya sun ba da tallafi mai tsoka. Shugaban gwamnoni, Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya, ya jajanta wa gwamnatin jihar da al'umma kan wannan ibtila'i da ya afku. Gwamna Inuwa ya ce domin rage wa waɗanda abin ya shafa raɗaɗi, kowane gwamna a yankin zai ba da gudunmuwar Naira miliyan 50. Gwamnonin jihar Arewa sun yi abin yabawa bayan ibtila'in da ya faru a jihar Jigawa. Kowane gwamna da yake yankin ya ba da gudunmuwar Naira miliyan 50 domin tallafawa waɗanda ibtila'in ya shafa. Sakataren yaɗa labaran Gwamna Inuwa Yahaya na jihar Gombe, Ismail Uba, ya tabbatar da haka a shafinsa na Facebook a daren jiya Asabar 19 ga watan Oktoban shekarar 2024. Ismail ya ce Gwamna Inuwa, wanda ya jagoranci tawagar, ya jajanta wa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Inuwa, wanda shine shugaban gwamnonin Arewa, ya ce kowace jiha a yankin za ta ba da gudunmuwar Naira miliyan 50 saboda tallafawa. Gwamna Inuwa ya faɗi tasirin ibtila'in gare su. Gwamnan ya bayyana muhimmancin haɗin kai wurin ba da tallafi domin taimakawa waɗanda abin ya shafa. Wannan ibtila'in ya shafe mu gaba ɗaya. Dole za mu tallafa wa al'umma da gwamnatin jihar Jigawa kan wannan lamari da ya auku. Wannan rashi ba iya Jigawa ba ne, ya shafi yankin Arewa da ma ƙasa baki ɗaya. Abin takaici ne rasa irin waɗannan matasa a ƙasa.